Wannan shi ake kira da suna steel hole saw, sannan ana amfani da shi ne wajen huda karfe mai kauri. Yawanci haka ake saida su, musamman manya sukan zo da huji guda hudu. Sannan wannan shi yake zuwa wanda zaka daura a jikinsa idan kana bukatan huda karfe. Abu na farko da ya kamata ka fara yi kafin ka yi amfani da hole saw shi ne, idan ka ɗauki misali yanzu wannan karfen 5mm ne, kaurin lamba 5 kenan. Idan ina bukata in huda shi da hole saw, abu na farko da ya kamata in yi, bayan na auna inda nake so na huda, zan ɗauki drill bit daidai bakin wannan, ko da ya ɗauki shi da kaɗan ne, in fara huda santar ainihin rawun ɗin da nake so na huda. So idan na huda tsakiyan, next abin da zan yi shine sai in ɗauko shi ainihin wannan bit na hole saw. Idan na ɗauko shi sai in sa shi a cikin nan wajen, sai in ɗaura shi. Idan na ɗaura shi a ciki wannan huji guda hudun, wannan ki da suke tasowa guda biyun nan, akwai ki ga ɗaya a gefen nan ga ɗaya a gefen nan. Zan seta su, idan ya zo trading ya zo daidai ƙasan nan, zan ɗaura wannan ya hau sama kamar yadda kuke gani. So zan ɗaura wannan, kun gani, kun ga yayi setin hujin, kun ga na yi ƙasa da shi. So zan ɗaura shi ya hau sama haka kamar yadda kuke gani. Kun ga idan ya hau sama ya zama yayi locking na wannan, ba zai na rawa ba idan kana aiki. Sannan abu na biyu, amfanin wannan karfen da ake sawa a ciki shi yake securing na aiki, ma'ana zai rike maka workpiece naka in place. A lokacin da kake huda abu, bakin ba zai na yawo ko ya bata ma surrounding din ba, sannan zai baka daidai inda ka auna kake bukatar huji. Ko da ya karu, ba zai karu ta inda zai baka matsala a abin da kake so ka yi amfani da shi. So daga nan idan ka daura, sai ka je ka daura a ainihin drilling machine ɗinka, ka daura shi sannan ka huda karfe da shi. Zan nuna muku bidiyo na musamman yadda nake amfani da shi da huda karfe. Sannan kamar yadda kuke gani yakan zo kala-kala. Idan baka sani ba, za a iya baka na katako a matsayin na karfe, saboda kowanne steel ake nuna, amma dai wannan na steel ne. Sannan na katako yawanci yakan zo babu fenti a jikinsa. So wannan kuma karfe ko da 10mm ko 15mm ko 20mm duka za ka iya hudawa da wannan da kake gani.